gaya maka fa labari. Ina jin ka. Tun fa farkon damunan nan. Na yi kokari na sa Salman ya dinga kai min taki. Kin dinga kai min taki. Sakunan sa gaba ɗayan gaya maka wallahi kofatansa sai da ijib gajib. Saboda tsabar bin hanyar sa. Ai ni alhamdulillah gero yayi kyau. A'a ni wallahi ni ban san me ya samu na ba. Wallahi gero ni yayi kyau. In gaya maka duk gero na diya ya mushi wallahi. Allah wallahi diya ya mushi. Amma kuma abin da ya kawo gero na iya mushi yan bare man da na diba. Gaba ɗayan gaya maka ishe da sun sare gindin gera. Ni na sani ai. Wallahi tallahi. Ni na sani. Ai daga yau ba ni ba dan bare ba kowa ya shi dan mallafar ku. Kwarai da gaske. Da kaina zan aiki. Ai ni ma kaina da kaina nake aiki. Kuna mana mutanen ka ne kun saba wallahi. Abu. Aure da kai a za a daura. Ranar Laraba insha Allah. Kun gane ya gane abin da kake faɗa. Laraba. Aure za a daura. Ka zo za a daura. Ya gane zancen nan naka. Yawa, na gode, yawa, na gode. Ka ce haka sai yadda za ka karɓi kuɗi a gurinsa. Ka ce haka sai yadda za ka karɓi kuɗi a gurinsa. Gaskiya dai ka yi ƙoƙari wallahi mutanen nan ka iya maganar su. Wai ya kai ka saba da mutanen nan ne? Ba ido kenan. Ai in dai kana so ka ga a gurin kuraman nan kana da daraja. Da mutunci. To same su ka tsaye da su ka kare ƙasa. Ka kaka dan girman Allah. Wallahi in gaya maka ni ma kai 500 su sun manya fa. Dan girman Allah. Har gida suke ni kai na fa na ja haushin ban samu 200 nan ba. Ka bi su yanzu ka yi kokari. Da gudu ma. Da gudu ma. A samu na miya. Kai musu magana. Yi masa magana in tashi. Gogo, sai da aka yi haka. Ya aka yi haka kai. Na'am. Allah ya aka yi haka. Saboda me kace min ne? Ba kai kace in zo in tara ƙasa in taka tsinke in buge ba? Da ka taka sai ka bar shi kuma lafar ubanka. Uban waye ce ka buge dinkin ai sai ka bar shi. Wallahi na gano ni alaƙa. An kana buge dinke ka zagi uwarsu kenan. Au! Ba da Allah. Wallahi. Inna lillahi. Da ka buge dinke uwarsu ka zaga. Wayo kunkuru na. Allah ya taimake ni. Wayo Allah na da Allah kamani. Kamani miƙe. Wai, aka kura me suke? Wayo! Wayo haka kura me suke? Da Allah to mun da takalma. Mu je. Ai da Allah ka goye ni mana. Uban wa yace ka buge dinkin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo.